Ƙasar Sin da ke kan gaba wajen ƙin amincewa da harajin da shugaba Donald Trump ya sanya mata, ta yi kira ga Washington da ta sake nazari bayan da kasuwannin duniya suka ɗauki mataki mai ban mamaki game da harajin cinikayyar, lamarin da ya janyo China ta yanke shawarar ramuwar gayya. Ƙungiyoyin kasuwanci da dama a ƙasar China da masana'antu da ɓangaren kiwon lafiya da masaku masu amfani da na'urorin lantarki sun fitar da sanarwa a ranar Asabar inda suka yi kira da a haɗa kai wajen binciken wasu kasuwanni tare da yin gargaɗin cewa harajin zai ƙara tsananta hauhawar farashin kayayyaki a Amurka. Jerome Powell, shugaban baitulmalin Amurka, ya yi gargaɗin samun hauhawar farashi ga fadar White House. Ya ce muna fuskantar ra'ayi marar tabbas tare da haɓakar haɗari mafi girma, rashin aikin yi da hauhawar farashin kayayyaki. Sabuwar tafiyar tana kan aiwatar da sauye-sauyen manufofi a fannoni 4 daban-daban: ciniki, shige da fice, manufofin kasafin kuɗi. Matsayinmu na tsarin kuɗi yana kan kyakkyawan turba don magance rashin tabbas da muke fuskanta, yayin da muke samun kyakkyawar fahimta game da canje-canjen manufofin da kuma tsarin su ga tattalin arziki, yayin da rashin tabbas ke ci gaba da ƙaruwa. Yanzu ya bayyana a fili cewa ƙarin kuɗin fito zai yi girma fiye da yadda ake tsammani, kuma hakan na iya kasancewa gaskiya game da tasirin tattalin arziki wanda zai hada da hauhawar farashin kayayyaki da kuma saurin ci gaba. Girma da tsawon waɗannan tasiri ya kasance marar tabbas. Trump ya gabatar da ƙarin harajin kashi 34 cikin 100 kan kayayyakin ƙasar China, a zaman wani ɓangare na haraji mai tsauri da aka ɗaura wa galibin abokan hulɗar cinikayyar Amurka, wanda ya kawo jimillar harajin da aka ɗora wa Sin a 2025 zuwa kashi 54 cikin 100. Yayin da aka tambaye shi game da haraji mafi girma da ya kakaba wa kasashen duniya ko yana tafiya da kyau? Trump kenan yake cewa, ina ganin yana tafiya da kyau. Wani aiki ne misali kamar lokacin da aka yi wa marar lafiya aiki, kuma abu ne babba. Muna da dala biliyan 6 ko triliyan 7 da ke shigowa cikin ƙasarmu, kuma ba mu taɓa ganin irinsa ba. Kasuwanni za su bunƙasa. Hannun jarin kasuwar zai bunƙasa. Ƙasar za ta ci gaba da bunƙasa, kuma sauran ƙasashen duniya suna son samun wata hanyar da za su iya yin yarjejeniya. Abin da mutane za su yi magana game da shi ya kai kusan dala triliyan 7 da ke shigowa cikin ƙasarmu. Ƙasarmu za ta bunƙasa. Matakin ya haifar da ramuwar gayya daga ƙasar Sin a ranar Juma'a, gami da ƙarin harajin kashi 34 cikin 100 kan dukkan kayayyakin Amurka, tare da hana fitar da wasu kayayyaki zuwa wasu ƙasashe, lamarin da ya haifar da yaƙin cinikayya tsakanin manyan ƙasashen biyu mafiya tattalin arziki a duniya.